Ina jin ka bibi na. Bibi na gashi da yau dai na zo. Na ganki kamar bayan da na saba ganin ki ba. Kwana biyu da baka leko ba sai na ji wani daban. Mana to ai dole ne in baki kulawa ai. Kin ga duk da bana na amma ina ba da kulawa da ya kamata. Haba rashin lafiya ne. Hawa bibi na to kuma ai baki kira ni kin gaya mun. Ba saboda bana son daga maka hankalin ka. Mana to ai dole ne ki ga yau ma tuwa na sabo kan post din. Wallahi na gani Allah ya taimaka. Amin dole in ƙara kwazo ai. In samu tare kuɗin aure ki. Haka ne. Ko? Gaskiya ne bibi na ai dole in ji da ke. Gaskiya ne. To gashi nan zai kuma zan koma. Wani da gaskiya tafiya za ka yi ka bane. To kina tunanin ban tafi ba za a kore na aiki na dare. Na sani amma duk da haka ni gaskiya ban yadda ka tafi ka bane ba. To garin yaya? Kina so yanzu kenan ba aikin kenan ta yanzu da me zan aure? A'a ni ban cika ba aikin ka ba amma dai kai nisa da ni kaga ai ba zai taɓa yiwuwa ba ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina jin ku. Ba gurin ki wannan yanzu ba? Ni ban san shi ba. Kamar ya baki san shi ba. Ba inda za mutum ya zo guri kuma ya tsuguna dai na san dai ba guri To na. kana kusa da ni ina ruwana da wani namiji. Aba Fatima, dan Allah ki tausaya min jafi. Tausaya wa rayuwata da mai. Wallahi ina son ina daunar ki. Wallahi Fatima in dai baki zan iya shiga wani yanayi dan Allah ki taimaka min. Malami na gaya maka fita sabbata ni na gaya ma ba na son ka. Na gaya maka ba na son ka. Dan Allah Fatima. Me zan yi da shi ga ka? Ni ba abin da zan yi da namiji na mara sana'an yi. Ba yi da sana'an yi fa. Yanzu in aka ce ya tuwo gidanmu zai iya ne? To ai da ma ake bayarwa amma dai duk da haka dai. Ka gaya min gaskiya zai iya ne? Malam ina ruwanka? Ina ruwanka? Ki ga mu ina Ko ta ba zan gaya ma ba ina son ta yare a mutu wallahi. Amana. Amana. Kira waya sa kama shi. Ya kudi. Me yake faruwa ne ba ku abokane bane inda na san ku? Hello Ibrahim kana kusa? Baby da ka kyale shi fa. Baby na zan kira ki a waya. Ka kira ni saboda kana nan ba na ne kaga dan hada fada.